Assalamu alaikum, malam nawa rake? Rake 200 malam. 200? Ƙananan can fa su nawa ne? Ƙananan muna sayarwa naira 50. Ok, na 200 na za a iya bani guda 3,500? Muna sayarwa malam. To masha Allah. Wannan raken duka zai kai nawa? Wannan raken In zan siye shi duka a misali. za a yi masa sauki malam, zai kai irin 12,000 na ko 13. Kai ka za ka yi sauki, ba za ka sai min da shi 10,000 ba? Sai a raba ma mutane? Ba kuma malam. To shi ke da masha Allah. So, muna so ne dai dama za mu baka ɗan jari ka ƙara, saboda jajircewan da muka ga kana yi. So, ga 10,000 nan ka samu ka ƙara akan jarinka, insha Allah. Allah muke roƙo ya taimake mu. To me za ka ce wanda suka tallafa maka da wannan abu? To insha Allah, to yayi kyau, to insha Allah a ƙara akan jarin. To barakallahu fikum. Yawa.